Sunan kungiya? Sunanka da farko haka. Sunana Comrade Mukhtar Mohammed, chairman na El-Rufai Progression. To, Honorable Mukhtar, menene ke tafa da ku a yau? Yau mun fito ne, wannan kungiya tana tare da Malam dama tuntuni. Yau mun fito ne mu jaddada goyon bayan mu akan tafiyar Malam na zaben shi na second term da yake nema, wanda in ka duba Malam ya yi tafiya da matasa sosai. Duk appointment na duba Kaduna State in ka ji key position da matasa aka ba, wanda suke da ƙananan shekaru shi dinga duba ba irin gwamnatin bayar da za a ɗauko ya kusa wanda aka bashi mulki, wanda kaga ya tafiya da matasa. Sai samu ga cewa ga mun zo daidai lokaci ne da ya kamata mu ƙara jajircewa mu bashi shekara 4 inda zai ƙara ɗibo matasa ya ƙara mu kuma ya bamu aiki kuma ka gan kaduwa Kaduna ai ta canza yanzu ba kamar da ba. Aikin gwamnati ya canza, an samu ci gaba, an sami kamar education. In ka duba education kaga cewa gaskiya ne an kawo ci gaba, an cire malaman da ba sa iya karanta da yara, an kawo professionals. In ka duba health sector yayi kokari, an gina asibiti, makarantu, kuma ka duba duk primary din ana mai da su gidan sama. So da haka kaga cewa ya kamata daidai ne lokaci da ya kamata mu ƙara waye ma matasa kai da kuma cewa su tabbatar da sun fito sun kada wa Malam Nasiru Ahmed El-Rufai Quransu. Insha Allah. Wani kira kake da shi da matasa musamman a yanzu da zaɓe ke tafe? To ni kira da nake matasa, duk inda aka ce akwai rikici fa ba zaman lafiya, kuma da wannan zaman lafiya ita ce za ta kawo ci gaban zaben Malam Nasiru El-Rufai. Ni da aka ce akwai hayaniya kaga ba maganar zaɓe kenan. Muna kira ga matasa da cewa su kwantar da hankalinsu, su yi zaɓe na gaskiya, su yi zaɓe su zaɓi Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Kuma duk wanda ya zo takale su da faɗa, kasa takale shi da faɗa, sai su kyale shi. Gwamnati tana da ta ɗauka matakin irin wa'annan abubuwan. Duk wanda ya takale ka da wani suna da matakin da suka ɗauka na kan cewa sai sun buko sun ga kowaye su kama shi su hukunta shi a gudun law na ƙasa. Saboda haka matasa muna kira ga su fito kwarkwatansu da kwansu da kwarkwatansu, maza da mata, su kada ma Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Ba rikici ba hamayya, kawai Malam Nasiru Kaduna ba canji. Mutum ne mai son zaman lafiya, kuma mutum ne mai son ci gaban jihar Kaduna. Saboda haka muna kira da su da Allah su kwantar da hankalinsu. Duk wani raɗe da ake ta yi za a yi rikici, za a yi faɗa, duk wannan su manta da shi, su fito su kada ma Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ƙuri'a ya ci gaba da ayyukan da yake a jihar Kaduna.